ta alƙawari rike min da hannun dama. Zuciyata alƙawari rike wanda hannun da daga ɓangaren sashen ruhi na da fin ke zano kashi so kamar iska ne mile inda shi da hannu kin ga alƙawar na rike duba kiga zahiri ya idanu ba zuciyata rike ki adana ta rikice mun a ƙanwata ni so nake maula. Zuciyata sunanka da jinin jiki na rubuta da na aminta da kai na san so za mu allakinta kalamai na son furcin kauna cikin gaskiya da furta rage bangare ɗaya ma na rage ɗaya tutar so daga da daga murna duniya baki nan dan kewarki na zauna a bakin rafi wani ke dan in birge ki da hannu ki mini tafi da wata ki zara daura ki min kara abokai ku zo ku taya murna na samu zafi na.